Assalamu alaikum jama'an Nijar ko in ce duniya gaba ɗaya. Ni ce Jamila dangance da wannan bidiyon da ke yawo na nace ba na son talaka. Har ga Allah kuma domin Alƙur'ani mai girma na yi shi ne cikin wasa. Mun taso daga makaranta a bikiyata ta iske na har gida har cikin ɗakin uwata. Ana ce mata Halima Tasu Zigau. Muna wasa da dariya muka yi hotuna tsakaninmu. Allah ya gani kuma ya shaida. Allah ya gani ya shaida cikin wasa muka yi. Da muka ida mun yi hotuna muka ida na ce kowa ya goge. Na goge ashe ita kuma bata goge nawa ba. Ta ci amanata, ta ci amanata, ta ci amanata. Allah ya ci amanata yadda ta ci amanata. Na goge nata ita bata goge nawa ba. Ta ci amanata, ta ci amanata. Halima kin ci amanata. Allah ya kawo saɓani tsakaninmu. Ta je gidan a bikiyarta ana ce mata Rabi. A dalilin saɓanin nan da muka samu, Halima ta tura ma Rabi wannan bidiyo nawa don a tozarta ni cikin duniya gaba ɗaya. Ita kuma Rabi ta tura wa mijinta ana ce mishi Hamisu Mamman Reza. Hamisu Mamman Reza yana ƙasar Libi. Shi kuma ya watsa ga duniya gaba ɗaya. Shi mahwarin al'umma suka samu wannan bidiyon. Suka samu wannan bidiyon al'umma don girman Allah ku yahe mini. Ku yahe mini jama'a. Ku yahe mini wallahi wallahi na rantse da girman Alƙur'ani mai tsarki in kun yarda da Alƙur'ani mai tsarki jama'a. Wannan abin cikin wasa na yi shi. A dalilin wannan bidiyon wani sarmayi yana zauwa wajena. Na ce mishi ya dakata karatu nike yi. A dalilin ya samu wannan bidiyon ya yi amfani da wannan damai. Ya gayi abin da yake so gare ni kuma ya gayi abin da yake so ga iyayena. Kuma wanda ya mini ƙazahi ga abin da ban yi ba kuma ban sani ba, Allah ya isa tsakanina da shi kuma Allah sai ya mu shari'a rana gobe. Kuma Alƙur'ani ya bi mini hakkina kuma ita a bikiyata Halimatu Tasu Zigau. Allah ya hidda mini hakkina. Allah ya watsa ta yanda ta watsa ni. Kuma jama'a ina neman gafara gare ku don girman Alƙur'ani mai girma, don darajar manzon Allah, don girman Alƙur'ani mai girma jama'a. Kuna makalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, don darajar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Jama'a na roƙe ku, na roƙe ku, na roƙe ku, na roƙe ku don darajar Alƙur'ani jama'a. Ku yahe mini, ku yahe mini. Jama'a ku yahe mini. Ni ce Jamila jama'a don girman manzon Allah. Ku yahe mini, ku yahe mini. Jama'a ku yahe mini. Wanda kuma bai yarda ba bisa wasa ne na yi shi. Bisa wasa ne na yi shi. Allah shi ne mai sakayya. Allah ya saka mini. Allah ya saka mini jama'a ku yahe mini, ku yahe mini don girman manzon Allah mai madaraja Alƙur'ani mai girma. Mai makalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, don soyayya ka ga annabi, don soyayya ka ga manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In ka samu wannan saƙon da na yi don girman manzon Allah, don daraja annabi, don daraja Alƙur'ani jama'a, ina roƙonku da ku tura ma mutane wanda babu misali jama'a. Ban ƙa'idanta mutanen da za ku tura ma ba don girman manzon Allah. Ya Allah, ya Allah na roƙe ka, ya Allah wanda ya tura wannan wasiƙa da ne, Allah ka yaye mishi wasu wahalhalu. Allah in buɗaci ya tayi, Allah ka kare shi daga sherin masheranta. Allah ka ba shi dukiya mai albarka. Allah, Allah, Allah na roƙe ka.
Allah in buɗa ce mutum ya tai Allah sa yanda ya je lahiya ya dawo lahiya. Allah ka yaye mishi da wahalhalu, Allah ka yaye mishi, Allah ka sada shi da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a na roƙe ku jama'a da ku tura bin ka'in ta mutanen da za ku tura ma ba jama'a dan girma Allah dan girma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a dan Allah ku taimake ni ku tura.